Mun yafe zagin babanmu da kai, amma ba za mu yafe zagin da kai wa Annabi Muhammadu ba, don haka sai an bi masa haƙƙinsa. Ku kasance da mu domin jin wasu maganganu da Sheikh Naziru Tahir Usman Bauchi ya furta. Bismillah. Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Daga nan jihar Kano yau 19 ga watan 5 2023. DSS sun mun waya suka ce in zo sun kama Baffa Hotoro wanda na kai karan shi tun cikin azumi saboda ya zagi Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi. Da na je sai na same shi a daddaure, sun sa masa ankwa, sun daure shi, suka ce ba za su sake shi ba sai mun zo, amma dai akwai kes da yawa akan shi. Shine sai na ce musu ai lokacin da na shigar da wannan kara a lokacin bai zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma ni yanzu tunda na ji har ya soki ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ni na janye karan. Mu yanzu ba kariya muke so mu ba wa shehi ba ko mahaifinmu, muna so ne mu karɓo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙƙin shi, da haka a kashe wannan kes din, dan kes din da ke kan shi sun fi 10, kuma akwai kes din taba ma'aiki din yana hannun gwamnatin Kano ne, kuma za a ci gaba da masa shari'a. Amma mu namu ne yanzu aka gama, namu na zagin shehi da yayi, kuma ya sa hannu yace bai sake zagin Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani ko Shehu Darubaci ko wani shehin dariƙa ko littattafai, bai addinin sa, kowa ya addinin shi, babu zagin addini, ya sa hannu ya yadda. Amma yanzu kes din da ke gaban mu shine karɓo wa manzon Allah haƙƙinsa, wanda shine aikin shehunan mu, su ba wa manzon Allah kariya, su bashi, su ba wa addinin musulunci kariya. Shi suka koya mana, shi yasa ni akan haka ne muka janye karan da muka kai game da Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, saboda ga babban abu wanda yafi komi, wanda shi ma shine damuwan shehin, shine akan haka ya karar da rayuwarsa. Naka duk mun dawo yanzu muna neman haƙƙin manzon Allah ne akan shi. Kes din mu dai na wannan ya kare. Assalamu alaikum.